Guys, wannan website ɗin zai taimaka ga masu koyon ilimin cyber security da kuma masu koyon ma ilimin kwamfuta. So akwai abubuwan da a makaranta ba za a faɗi muku ba. So amma kuka shiga wasu guraren za ku ga an buɗe muku su cikin direct yanda za ku iya abin ɗinsu. Kai tsaye za ka shiga cikin browser ka yi searching ɗin duniyarnet.tech. So za ku ga abin ɗinsu nan baki ɗaya. Page ɗin nan so za ka shiga kai tsaye na farkon nan kai tsaye bayan ka shiga zai kawo ka asalin dashboard kamar yadda kuke gani a haka. So bari ya gama buɗewa baki ɗaya domin ku ga fasting ɗin da ake yi. So muna yin fasting ne akan abin da ya shafi ilimin cyber security wanda har ta kai ga Google suna ma matsala a dangane da shi ɗin. So wanda har na ga message kwanaki da na tura wannan sun turo min saƙon cewa na ciccire wasu posting nawa sannan kuma ba su yarda da wasu content namu ba. Okay, so yanda tsarin yake ga yanan ya buɗe muku kamar yadda kuke gani haka. So abinda za ku duba a nan ciki za ku ga abubuwa nan da dama da muke yi a ciki kama ga ilimin abin yadda za ka sauke kayan wato Android na abin nan bypassing ɗin password haka dai na cracking ɗin password. So da kuma yanda za ka yi busting ɗin website ɗinka ko kai busting ɗin wannan so da a cikin wannan za ka iya yi. Idan kuma ka zo nan haka kan tap ɗin nan za ka ga okay, so bari su ce za ka ga nan all pro blogger in kuka haka za ka ga nan hacking content ga su nan baki ɗaya hacking tips so da dai sauransu baki ɗaya duk wanda ka shiga zai kai ka ga matakin shi ne baki ɗaya. So yanda tsarin yake kenan sai ku samu ku shiga ku ga first da muka yi haka zalika kuma za ku iya ƙasa zuwa ƙasa za ku ga yanayin da NGROC bypassing OTP sun pilot. So ga dai su nan baki ɗaya da kuma Wireshark analyzes traffic real time ga shi abin nan Nicto by John Reefer scan web scan password and cracking. So duk za ka gansu a nan cike baki ɗaya sannan kuma me ake ce masa cyber crime sannan me ake yin abin nan OSINT information gathering. So wannan har tools muke ɗorawa na abin da ya shafi hakan ga kuma spoofing and sniffing wanda yake da ɗan alaƙa da man in middle attack sai dai kuma shi ba man in middle attack bane ba. Okay, so Allah ya taimaka sai ku samu ku shiga idan kuna son duk ku ga sauransu baki ɗaya za ku iya bi daga next and har page zuwa 19 haka duk ga har page zuwa 19 za ku gani a cikin shi. So pejin da yake tattare da su kenan. So Allah ya taimaka kada ku manta duniyarnet.tech